Fatima ya baya kalmar na baki duwa ya da ya Fatima ya baya kalmar na baki duwa marashin uwa Allah marashin uba da uwa da kana sharika da bukai kai da godo godiya wala da tabbatar su da kai wanda yayi wa zubin kike na yarda da ko wala da kai da ka inji bai tukana kada in kike a wajen bukar da ma mu'azzama amma biha aqidan aikin Allah su fada suna Assalatu wassalamu wassalatu wassalamu ala ta kama wajen annabi Adamu. Assalatu wassalamu wassalatu wassalamu ala margida da Isa dan Maryam. Gaisuwa tsira ta da bai kama azabu. Sidi kafuwa ya hadi al'asar. Allah ka yi salati da salami ga aminci ga shugaban ma'aikan nan mai hana abuna. Da Abul Abbas Maktulo ban jikan kudin